barka jin ga malaji wallahi kai baka isa ka sa in kauce kai ba amma kai ba wurin ma ne gaba daya wallahi ko bilki ko nan wurin wata isa ta sa baka hanya ba wallahi wani salati ne kina yi inna lami ne zaki ma wankin babban barko mana kunya amma dai ai na ga ma matsalolin da nake fuskanta tsakanin da Nisan ko na ba ta goyen baya 100% sai ta aure mijinki har ne sakara ke miki san da babu wallahi kun kina min irin haka ko wallahi sai na da miki mari a gidan nan wallahi ina mari ki sai ki rude sama ke ce masoyiyata ina son ki so na hakika ya Yusuf soyayya tsakanina da kai ba abu ne mai yiwuwa ba soyayya Yusuf ta shiga raina fiye da baki tunani tashi kin ƙara fuda kin kiba abinki ka tare sirrin Yusuf Ni a kodin ni a gidan nan gidan gwarwa zan je. Legas dai na ci bashi. Legas ba ta komo. To inna lami lafiya na ji har ƙarfe 2 ba a kawo abinci ba ba ho azumi nake ba. Ba dan talauci ya da bai yake ba. Lalazi da sunan ki ba inda ba zai je ba. Kwarai ma kuwa. Dantu lokaci wallahi na kushe ta da je mu ba likita ne Allah ya mata rasuwa kai ma ban da abin na ce ma ban lafiya za ku ci wani abinci kowa ke da shinkafa wannan kawai fara ce ba da kawai mai za zuba ba za ta iya girka mai ba to zan fita in je titin in ci abincin da na saba Kin kuma rike yadda ake jollof. To ga miyar tumatur stew. wallahi ba don darajar aure ba na rantsi da Allah sai na naɗa miki dukkan sai a nan gidan Mijina